أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Wanda harkoki suka doɗe mawa suka toshe suka rufe masa a rayuwarsa, in ma ta nema kasuwancinka ko kuma leburanci ko wani abin da ya shafi makamantan irin haka, insha Allahu hanyoyi dai suka doɗe ta gabatar da wannan sirrin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim al-ubar na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, Southern Africa, Kwatano da sauran ƙasashe. Da fatan muna lafiya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. Wannan garnaƙaƙin sirri ne mai zafi, mai zafi ba yawa sai zafi, insha Allah. Yadda ake gabatar da wannan sirrin, biznillahi ta'ala ana yin bismillahir rahmanir rahim 1240 ake yin shi insha Allah. Ana yin sa 1240 ake yi, insha Allah, ko kuma ka yi 124. Kowane adadi ka ɗauka, idan ka ɗauki adadin 124 to rana ɗaya ma za ka iya yi ka gama. Idan kuma ka ɗauki adadin 1240 to za ka yi na tsawon kwana 3 ne kana yi, kullum ka yi 1240. Idan kuma ka ɗauki adadin 124 to insha Allah za ka yi ne na rana ɗaya ma za ka iya ka gama. Amma baka iya washe gari za ka iya kammalawa sai ka samu abin sadaka sai ka yi, insha Allah. Bi iznillahi ta'ala wannan sirrin na ba ku shi dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai na kasance ɗaya daga cikin waɗanda kuke yi wa addu'a, insha Allah. Wannan sirri ne mai zafin gaske, domin muna kawo muku sirrika ne, insha Allah. Kaku ga sirrika haka nan kai muna ta kawo muku su da yawa akan abin nan. To abu ne wanda ya shafi harka na makaranta, akan sa mun gina, akan sa muka yi karatu, akan sa muka yi ta kaza, insha Allah. Sannan kuma Qur'ani shine babban abokinmu a rayuwa wanda za mu buɗe shi makaranta ya ba mu bayanai da yawa. Sannan kuma mu san sirrika da yawa a tattare da shi, insha Allah. Kamar rubutun sha, kamar abin da ya shafi haɗe-haɗe na abubuwa haka da dai sauransu haka. To wannan ma na ba ku dalilin manzon Allah. A daura ai mana subscribe, ai mana share. Abin da ba a gane ba a ɗauki namban mu ai mana magana a WhatsApp domin jin ƙarin